mai za ka yi kasar gaba idan aure kake bukata ka sanar da mu matan Najeriya mai na san ka da ci gaba duk wadda ka nuna san ta ba za ta guje ka ba. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da ni. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da ni. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Farko zan sanya rabbi wallahu ubangiji sarkin da ya yo idan gani ya yi kunne na ji ni kuma sai ya yi nuban gani komai sai dai na ji ya haɗa ni da yar ƙasar Gabon mai kyan ra'ayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Allah mai zamani na can baya da nan gaba yayi launin sanda ba kowane ke yinsa ba tsoronsa yana a zuciya ne ba baki ba alamar jinsa na gurin mai kyan yanayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Ita rigar so cikin ta in ba san zuciya ai zafin raunanar ta shi ke taɓa lafiya zumunci kulluwarsa sai kai ya zo ɗaya kowan junan sai ya sanin mi wani za ya yi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Amincin zuciyar masoya mai bin sala da nuna musabbabin shiga tekun mai kula linzamin zuciyar mutum bai mai walwala ke tsinduma masu so a kyakkyawan yanayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Daga Najeriya in wai sai kasar gida. Daga Najeriya Maryam sai kasar Gabon. Daga Najeriya in wai sai kasar gida. Daga Najeriya Maryam sai kasar Gabon. Daga Najeriya in wai sai kasar gida. Daga Najeriya Maryam sai kasar Gabon. Na san wasu yanzu sun matsi da su jimi zani ce akan kisi je sun kama yaɗa mana ce kuce haɗuwar mu da ni da ke a yau komai zafi ce ai dole su bar mu ba su canza mana ra'ayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah ki wuce da shi. Sirrin zuciya abinda ido bai gani shi ke tafiyar da ko mutum na kusa bai sani wai ni dukkan Hadiza sai dai a sanar da ni wannan lamarin na ƙara jefa hana a yanayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani za ki kasar Gabon dan Allah
ki wuce da shi. Daidaitar jini ta kawo mana shakuwa, har ni da Hadiza muka zamo tankar 'yan uwa. Sai dai matsalar da ni a kaina ke faruwa, ai ba ni ganin kalar ta ko da hali gani. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi. Haduwar hankalinmu ta sanya rashin sake, za ku ja musa ga mai bukatar ya yi bincike. Sauran maganar Hadiza kyale sai ne da ke, don in na faɗa a nan mutane zirafi. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi. Hadiza 'yar Gabon yarinya mai zamani, za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da ni. Hadiza 'yar Gabon yarinya mai zamani, za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da shi. Hadiza 'yar Gabon yarinya mai zamani, za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da ni. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi. Farko zan sanya rabbi wallahu Ubangiji, sarkin da ya yo idan gani ya yi kunne na ji, ni kuma sai ya yi nuban gani komai sai dai na ji, ya haɗa ni da 'yar ƙasar Gabon mai kyan ra'ayi. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi. Allah mai zamani na can baya da nan gaba, yayi launin sanda ba kowane ke yinsa ba, tsoronsa yana a zuciya ne ba baki ba, alamar jinsa na gurin mai kyan yanayi. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi. Ita rigar so cikin ta in ba san zuciya, ai zafin raunanar ta shi ke taɓa lafiya, zumunci kulluwarsa sai kai ya zo ɗaya, kowan junan sai ya sanin mi wani za ya yi. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi. Amincin zuciyar masoya mai bin sala, da nuna musabbabin shiga tekun mai kula, linzamin zuciyar mutum bai mai walwala, ke tsinduma masu so a kyakkyawan yanayi. Hadiza ina gabon yarinya mai zamani, za ki kasar gabon don Allah ki wuce da shi.
Najeriya Maryam sai kasar Gabon. Daga Najeriya wai sai kasar gida. Daga Najeriya Maryam sai kasar Gabon. Daga Najeriya wai sai kasar gida. Daga Najeriya Maryam sai kasar Gabon. Na san wasu yanzu sun matsi da su jimi zani ce, akan kisi je sun kama yaɗa mana ce kuce. Haɗuwar mu da ni da ke a yau komai za su ce, ai dole su bar mu ba su canza mana ra'ayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani, in za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da shi. Sirrin zuciya abinda ido bai gani, shi ke tafiyar da ko mutum da kusa bai sani. Wai ni dukkan Hadiza sai dai a sanar da ni, wannan lamarin na ƙara jefa hana a yanayi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani, in za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da shi. Daidaitar jini ta kawo mana shakuwa, har ni da Hadiza muka zamo tankar 'yan uwa. Sai dai matsalar da ni a kaina ke faruwa, ai ba ni ganin kalar ta ko da hali gani. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani, in za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da shi. Haduwar hankalinmu ta sanya rashin sake, za ku jamsa ga mai buƙatar ya yi bincike. Sauran maganar Hadiza kyale sai ne da ke, don in na faɗa a nan mutane su zafi. Hadiza yar Gabon yarinya mai zamani, in za ki kasar Gabon don Allah ki wuce da shi. Ke kike raba ƙauna ko zama, ke kike raba ƙauna ko zama. Take yanke a daƙiƙa ɗaya, take yanke a daƙiƙa ɗaya. Ba a san da zuwan ki ba za ki zo, sannu mai hanyoyi da yawa. Maganin ki kawai aikin ƙwarai, maganin ki kawai aikin ƙwarai. Baki tsoron rani damuna, baki tsoron rani damuna. A cikin dare ne ko safiya, a cikin dare ne ko safiya. Mai talauci na nan na jira, mai talauci na nan na jira. Ai mai wadata ma bai tsira ba, mai wadata ma bai tsira ba. Ke baki da gagara ko ina da asoki da ko ake ɗaya. Mutuwa mai daƙila hanzari, mai daƙila hanzari sai ne ba mu san koyaushe ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai daƙila hanzari. Da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai daƙila hanzari. Da tana neman izinin zuwa
zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Rabbi Allah ni bawanka ne mai buƙatar kai masa agaji, wanda bai da dabara ko tsimi ba sani sai na kan Ubangiji. Labatan da kaban harshen faɗa kunnuwan sauraro na da ji, kyauta ta musamman kai man tun gaban ban san zan rayu ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Godiya da salati zaniyo ga mafificin duka manzali, mai yawan natsuwa ga akwar jini, ɗaha mai irfa ga asali, mai isa da salama shugaban da ya samu a turbar hankali. Mustapha mahabuba lahina wanda bai taɓa yin saɓanka ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Yau akala ta zan karkata ga shirin da ya zama na wajibi, da ka yi shi da karkai kai kaji, ita ba ta buƙatar ladabi. Ko aya kake ma da idan ka ce mai sanarwa ne ko ɗalibi, daga ta zo komai ya tsaya, ba gida kake ko kuma waje ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Ita komun fawar shugaba ba ta shakkar kai masa farmaki, ba ruwanta da escort ko dubu, yanda dai ta yi ma ba alhaki. Ko a ce rigar jigida kasa da igwa suka ɓoye ma jiki, ba ruwanta da su inda ta zo, ba su san ma ya an kayo ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Wanda ba ta da gefe ko gida mai ababen tsoro da yawa, gana tare da kai ko na kusa, ko gare ka da sauran 'yan uwa, daga zaran da ta bayyana babu sauran mai wata natsuwa. Firgici aka faɗa makowa, duk dai ba san sufarta ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Adadin sunayen yarika, adadin sunanta a duniya, wardadin mai rai ba makawa, ɗanɗana ta da daɗi ko wuya. Babu wani da zai mata kwarjini ko da shirka ko kan gaskiya, bindiga da yawa ko karnuka, duba sa hana ta aikinta ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Duk kudinka da mulki zahiri sun tuke daga ranar in ta zo, badda sau take mai dishe takama, hana rarrabe haske ko hazo. Daga ranar ba sauran iso, ko kaje ka ga wane ne ya zo, kaga ADC da protocol, babu wanda ba zai riske ta ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Ita babu ruwanta da ɗaukaka, to bare ta ji tsoron sansani, ga ta ba ta da sabo ko ɗaya, kuma ba a sha mata magani. Ba ruwanta da ƙarfi ko ƙiba, mutuwa ba ta yin lamuni,
ba ruwanta da kyawo in ta zo ba ganin miji ko ya mace ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Ita ba ta jira sai kai shiri, tausayi ba ta san nau'insa ba. Ba a yi mata in ta taho na cikin ruwa ma bai tsira ba. Wani ma kaga an kwanta da shi sai a waye gari bai tashi ba. Hakanan take ba ta da mantuwa, ba ta bar yaro ko babba ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Sannu mai gama aiki da yawa a sakon ɗaya ta ba wahala. Kare zance uwar mayu duka ba a gane ina za ki bula. Kin kawar da uba kin bar uwa ga ɗiyansu da raina dabdala. Ko ki ɗauke uwar sai ki bar uba, ba ki damu da kokawar su ba. Rayuwa mai sauyawar wuri, mutuwa mai dakila hanzari, da tana neman izinin zuwa da ba za mu ishe aikinta ba. Ke kaɗai kike baki da takwara mai irin sunan ki a duniya. Ba a san nisan ki ba ko kusa inda kika